Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajara Yusuf, makaranciyar littattafan Hausa. Littafin da za mu fara gabatar da shi a yau shine littafin nan mai suna Nurul Hayat na jarumar marubuciya Khalisat Haidar. Ai sauraro lafiya. Nurul Hayat, littafin Khalisat Haidar. Babi na 1. Bismillahirrahmanirrahim. Muryan dattijiyar macen da ba za ta haura shekaru 50 a duniya ba ne ya cika ɗakin. Hankali tashi take jijjiga matashin saurayin da shekarunsa 28. Kwance yake kan makeken gadon ɗakin. Ta dinga cewa, "Are you okay son? Open your eyes. Aliyu, ka buɗe idonka. What is your problem?" Wani irin mafarki ne wannan ne Fatima? Sai a sannan ya buɗe idanuwansa a firgice ya miƙe zaune yana bin ɗakin da kallo. Kirjinsa na bugawa. Lokaci ɗaya ya mayar da kallonsa kan mahaifiyarsa da ke kallonsa, ta ma kasa cewa komai. Ya runta ido cikin sanyin murya ya ce, "Mama." Ta kamo hannunsa, damuwa karar fuskarta ta ce, "What is your problem, Aliyu? Me ya matsalarka, ka gaya min. Are you sick?" Ya buɗe idanuwansa yana kallonta, murya can kasa ya ce, "Ki taya ni da addu'a mom. I don't know. I just can't have rest of mind. Maybe." Sai kuma ya shiru, hawaye ya taru lumsassun idonsa. Ta ce, "Ni mahaifiyarka ce Aliyu. Kana da wacce za ka faɗi ma damuwarka duk faɗin duniyar nan banda ni? Tell me, where you have gone wrong? What wrong have you done? Ka gaya min Aliyu." Share zufar goshinsa ya ɗaura kai bisa kafaɗunta a hankali ya ce, "Ki taya ni da addu'a kawai ummata." Ɗago kansa ta yi ta ce, "Wato dai ba za ka faɗa min ba ko?" Shiru yayi yana kallonta da manyan idanuwansa. Can ya lumshe su a hankali ya buɗe ya ce, "I will continue praying mom. It is not even worth saying. Ke ma ki taya ni." Sake sai ta yi ta miƙe tsam ta nufi kofa ya bi ta da ido. Kafin ta fita a hankali ya ce, "Your prayers please mom." Bata tanka sa ba, ta yi ficewarta. Ya kalli agogo, karfe 2 dare. Ya miƙe jiki a sanyanye ya shiga bathroom. Bayan shekara 5, a hanzarce ta karasa ɗauraye kwaf da sufun da ta wanke, ta fito kicin ɗin ta kashe electronics da ke kunne a falo. Ta ɗau jakarta da ke kan kujera ta sakale a kafaɗa ta nufi kofar fita, tana kallon agogon hannunta. Doguwar riga ce 'yar kanti sea green a jikinta, sai karamin mayafi ja da flat shoe shi ma ja, don ita ɗin ba gwanar sa heel ba ce tsabar tsayinta. Jakar hannunta ma dai jan ne, babu komai fuskarta banda powder da eye pencil, sai chapstick da ta goga a lips ɗinta. Amma ba lallai ka yarda cewar bata shafa pink lipstick ba, tsabar pinkness ɗin lips da ke ɗauke a zagayen bakinta. Ita kanta ta san her lips are unique, but who cares? Dan tsaki ta ja ta buɗe kofa, ta fito rike da makullin da za ta rufe kofar apartment ɗinta. Tsaye ta ga wani matashi bakin kofar da ke kusa da apartment ɗinta, shi ma fitowarsa kenan, da alama zai kulle kofa. Dogo ne sosai, domin ko irin su ake kira da gentleman, kuma duk tsayinta sai ta ganta karama kusa da shi. Ya fi kama da mutanen Egypt ko Ethiopia, duba da kalan haskensa da irin gashin kansa. Bakar shed ce a idonsa da ya fito da ainihin tsayin hancinsa. Fuskar nan tasu a tamke babu annuri. A hankali ta sauka ta bar masa gun. Yana gama rufe kofarsa ya juya ba tare da ya kalli inda take ba, ya wuce parking space. Binsa ta yi da kallo, ta rasa gane ko mancewa yayi bai gyara belt ɗinsa ba, ko kuwa hands down yayi. Sakin baki ta yi, ganin of course hands down ɗin fa yayi. Ta ɗauke kai cike da takaicin zama a compound ɗaya da za su yi da shi. Shine sabon tenant ɗin apartment da ke kusa da nata, bayan tashin makwabciyarta mai kirki Nancy. Tun tashin ta dama take ta addu'ar Allah ya sa ba namiji bane zai kama flat ɗin, sai gashi kuwa namijin ne. Bata kuma sani ba sai a yanzu, don ta fi sati 3 bata kasar, tun bayan da suka yi hutu dawowarta kenan jiya da yamma. Jiki ba kwari ta karasa rufe kofarta ta fito don samun taxi da zai kai ta makaranta, wato University of Cambridge da ke kasar. Karfe 2:00 suka fito school tare da kawarta ta Vanessa. Tun shekarta ta farko suke tare, gashi har sun doshi shekara ta 3 kenan, tun da saura musu 'yan watanni ne kawai. Sai da Vanessa ta jira kawarta ta hau taxi, bayan ta sanar da ita Bridge Street zai kai ta, kafin ta ɗaga mata hannu ta ce, "See you pretty." Ta sakar mata murmushi tana ɗaga mata hannu daga cikin taxi ɗin ta ce, "Alright love."
har suka isa gida hankalinta bai tare da ita. Ta yi nisa cikin tunanin da take yi, har sai da muryan Indiyan da ke jin taxi ɗin ya dawo da ita duniyar tunanin da ta shiga. Ta fito ta miƙa masa kuɗinsa sannan ta shiga gida. Da sauri ta shige apartment ɗinta bayan ta buɗe, duk da bata ga alamar yana gidan ba don babu motarsa a ma'ajiyarsa. Wanka ta fara yi, ta yi sallah sannan ta shiga kicin don girka abin da za ta ci. Noodles kaɗai ya rage a gidan, don haka ta ɗaura ruwa ta shiga haɗawa. Kafin ya dahu ta kwashe dustbin da ke kicin ta buɗe kofa ta fita da tsintsiya. Kasake tai tana kallon uban kayan jim da ya jibge daga gefen flat ɗinsa. Tun dawowarta sai a lokacin ta fito backyard ɗin flat ɗinta. Ta taɓe baki ta ɗau tsintsiya ta hau share gun. Har pat ɗinsa sai da ta share, ta yi disposing bolar a basket. Ta koma ciki ta rufe ƙofarta. Tana gama cin indomie ta wuce ɗaki ta kwanta, ta jawo wayarta don duba agogo ta ga karfe 3 saura minti 5. Ajiye wayar ta yi don waɗanda take da niyyar kira ta san suna makaranta yanzu. Ta lumshe ido, ba ita ta tashi daga baccin da ya ɗauke ta ba sai 4:15. Ta shiga bayi da sauri don ɗauro alwala. Tana idar da sallah kuma ta ɗau material ɗin karatunta ta hauyi. A Najeriya, zaune yake kan dining, idanuwansa a kan system ɗinsa da ke gabansa yana kallo. Hango mahaifiyarsa da yi tana saukowa daga saman bene ya sa shi saurin ɗauke plate ɗin abincin da ke gabansa. Ya tura ƙarƙashin dining ɗin ya ɗau lemon da ke cup ya sha kusan rabi. Sannan ya ajiye ya goge bakinsa da handkerchief. Ya ci gaba da kallonsa har ta karaso dining ɗin, idon tana gun inda yake zaune. Ta jingina da fila ɗin da ke wajen dining ɗin ta ce, "Ina abincin?" Ɗago kai yayi ya kalle ta ya ce, "Mom, ban ma yi noticing naki ba, a ina ci?" Ta ce da plate. Ya nuna mata hanyar kicin ya ce, "Har na wanke." Girgiza kai ta yi ta juya ta koma falo. Ya saci kallon abincin da ya ajiye kasar dining, ya yi saurin ɗauke ido ya ci gaba da kallonsa. Lokaci ɗaya ya lumshe ido ya jinginar da kansa jikin kujerar dining ɗin. Ya fi minti 10 a haka ya ji an ce, "Ya Aliyu." Ya buɗe ido da sauri. Kyakkyawar yarinyar da ke tsaye gabansa ta sakar masa murmushi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau Hanan." Ta buɗe idanuwanta sosai ta ce, "Kai ka ajiye abinci a ƙasan nan?" Ta faɗi tana nuna masa inda ya tura abinci. Ya kalli direction ɗin falo da sauri ya ga Mommy ba ta nan. Dukawa ya fiddo ya ce, "Gashi ki ci na ƙoshi." Ta taɓe baki tana kallon haɗaɗɗen jollof rice ɗin da ke ɗauke da kayan yanke-yanke a kai da kusan kwata ɗin kaza a gefe da plantain. Kallonta yake ya ga ta yi murmushi ta ce, "Kai me yasa baka ci ba?" Ya ƙara jinginar da kansa da kujera a takaice ya ce, "I'm not hungry." "Idan ba za ki ci ba ke ma ki kai ma masu gadi." Ɗauka ta yi ta nufi ƙofar fita falon. Ya bi ta da kallo. Kafin ya miƙe ya kashe system ɗinsa don bai son ta dawo ta same sa a gun ya haura sama da sauri. Misalin karfe 9 na dare tana kicin tana dafa ruwan Lipton kamar yadda ta saba kafin ta kwanta. Sai a sannan ta dinga jin kewar Nancy. Don yanzu da ta ganta a daidai wannan lokacin tana zaune kan resting chair tana shan kofi tana chatting. Duk da ita ba gwanar zama a waje ba ce, amma sau tari saboda Nancy, hakanan ita ma za ta buɗe kofa ta fita ta same ta ta zauna. Sun yi ta hira kenan har kusan 11 kafin kowa ya shiga ciki, sai kuma gobe. Kamar an ce ta ɗaga kai suka yi ido huɗu da wannan mutumin na ɗazu da safe. Daga shi sai singileti da tirikwata. Waya na kare kunnensa, ɗaya hannunsa kuma na rike da kwalba. Sosai gabanta ya faɗi, ta yi saurin kallon kofar kicin ɗinta don ta tabbatar a kulle yake. Ta sake satan kallonsa, ta ga ya dakatar da wayan da yake yana kallon ta cikin windo. Ita kanta ta kasa fassara irin kallon. Hankali ta kai hannu ta kashe gas ɗinta sannan ta kashe wutan kicin ɗin gaba ɗaya. Ta fita falo da sauri don ta haƙura da ruwan Lipton ɗin. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan littafin da zarar mun ɗaura.